Abarni da ke farar diya mai alkunya, mai ado na tufa kama da matan Saudiya. Sannu fara 'yar gata mai kyau da fuska gata, kin fudubin 'yan mata a san kini ne rata. Komai kike so zan baki, gida da mota na baki, sautin kalaman kina aiki akan kini zan yi birki. Na san kina da farar aniya, kina yawan sani a hanya, ga ki fara mai tarbiya, a san kini na dauniya. Akan ki ne yo kishi, in sa guci da basashi, ke ce gwanagun kanshi, ba za na saki kunci. Inda ina jin yunwa ke zaki bani abinci, inda faga ni fagaki na daina jin wani bacci. Koda ko zan yi bacci ke zan gani a idanuna, idan ko har ne kuka ke zaki share hawaye na. Kalan tafiyar ki daban ne, kina da abun burgewa, koda a cikin 'yan mata ke ce ke haskawa. Ko wani murya in ba na ki bani dai ban ganewa, za ni kasance tare da ke tabbas babu rabewa. Nai alkawar zan kula da ke, duk wani sirrin ki zan rufe, na baki zuciya ta ki mallake. Rabin rayuwa na zo zauna ki mun kalaman soyayya, cikin zuciyata